Ƙungiyar Elimunati ƙungiya ce ta matsafan duk duniya. Ƙungiya ce wanda ta haɗa da manya-manyan masu ɗaukaka a faɗin duniya, wanda ya haɗa da mawaƙa, 'yan siyasa da ma sauransu. Idan ka duba ƙungiyar Elimunati ta samo asali ne daga ƙasar Germany a shekara ta 1776, wato ƙarni na 15. A wannan lokaci wanda ya ƙirƙiri ƙungiyar sunan shi Adam Swarthout. Wannan shahararren marubuci ne kuma cikakken mai ilimi ne, wanda yake ɗaya daga cikin activist na wannan lokaci. Babbar manufa ta Illuminati ita ce tana so take juya al'amuran duniya baki ɗaya ta zama na ƙungiya mafi ƙarfi, wadda za ta ba da dama kowa ya aikata laifuka daidai da yadda yake so, ba tare da hukuma ko gwamnati ta shigo daga cikin maganar ba. Alamomi na Illuminati sun haɗa da ƙwayar ido da kuma hoton makaifa guda uku. A wasu lokutan ana yin alamun hoton shaiɗan da ƙaho guda biyu, shine alama ɗaya daga cikin manyan alamun Illuminati. Wannan ƙungiya ce wadda ta haɗa da shahararrun 'yan ƙwallon duniya da ma mawaƙa da ma sauransu. Mu dai Allah ya kiyashe mu, ya tsare mu taɓewa. Amin summa.